Kai ne abin nufin raina muku tare. Kai ne abin nufin raina muku tare. Kai ne abin nufin raina muku tare. Ya manzo sai dilbashari. Kai ne abin nufin raina muku tare. Sai dilbashari. Ali gaban sirrin da nake ta bida, in yaba annabi rai da jikina na fidda bawo akan yada. Sirrin boye da sirrin fili ka bani ni ma na harhada. Ilahu ni na san za ka yi mani dan girman sayyidil bashari. Ya manzo sayyidil bashari, kai ne abin nufin raina muku tare. Salati ba adadi a gurin manzo sayyidil bashari. Ka sanya alai ka sa sahabbai a kan shi sun jure haɗari. Ilahu dan girma da isar suka sanya na rayu cikin zikiri. Kai ne ke mani komai Allah, har baiwar da nake shidiri. Ya Faɗuma aya ma'asuma, Faɗuma jagorar masana. Duk girma da buwayar bawa dole gaban ku yakan risina. Ni'imar Rabbu tana hannun kuma dubin bayi murshidina. Badan ku ba a yau ya faɗi madadin mun faɗa garari. Ya manzo sayyidil bashari, kai ne abin nufin raina muku tare. Ya Shehana Ahmad Tijjani, cikin ka ake dukkan lamari. Hanyar shiga da komawar mu a ƙara mana ƙarfin nazari. Barhamadi a cikin komun mako yaushe magurar nazari. Cikin ka gausi iya wuya tabbas ni daidai alkawari. Na jaddada. Ya uban ne barka dai ni ya aka ji da wannan lamari. Ya Shehana Adamu Anwara, ƙara mani sirrin zikiri. Gare ni shehi kafi uwata har da uba ba na fari. Alhamdulillahi na yi murna na uban baya fari. Ya manzo sayyidil bashari, kai ne abin nufin raina muku tare. Sallama a gare ka masoyi aya Muhammad murshidina. Ya rahmar Rabbi so nake yi na ma yabo ya dan Amina. Babu sani kuma ba dabara, kaunar ka ce a cikin raina. Ka taimaka ya mai taimakawa, harshe na yayi mashi iri. Kai ne ka take duk matsayin da Ilahu ya kagatin asali. Saboda kai ne Rabbi yake yafa zindubai ya mubaitali. Duk wata bautar da babu kai Allah bai karba munzali. Ya jama'a mu nitsa da tunani cikin Muhammadu mai nazari. Ya manzo sayyidil bashari, kai ne abin nufin raina muku tare. Cikar muradi kawai a same ka ya Muhammadu murshidina. Shugaban dukkanin halitta mai ceto ne a ko'ina. Ahmad ka taimaka mani ka wanke cutar da ke raina. Domin matsayin Imam Ali ka ƙara mani ƙarfin nazari. Duk soyayya in ba ta ku bace ni nan ba na ra'ayi. Domin kai ne kaɗai ya dace a so cikin dukkan yanayi. Ya shugaba ka yarda mu so ka da so wanda ba shi da yanayi. Don kowa ya so ka so na hakika tabbas zai alfahari. Ya manzo sayyidil bashari, kai ne abin nufin raina muku tare. Soyayya ta ma'aikin Allah ba ta buƙatar yin nazari. Ai duk wanda ya so shi ya girmama shi tabbas zai alfahari. Dubo Abu Jahal domin shi Ilahu yake yi masa waziri. Kowa yanki ma'aikin Allah wannan ya faɗa garari. Annabi saboda sanda kake wa Ilahu kaban sirrin shiri. In tafi cikin yabanka da an ganna ai ta yin zikiri. Duk wani launi na rayuwa ta
ka sanya da raye cikin zikiri dan alfarmar matanka har da 'ya'yanka sayyidul bashari. Ya manzo sayyidul bashari kai ne abin nufin raina na ne nake shirin zan huta ba dan na gaji banka ba, amma ina baraka da dan himma domin kuwa ne ta zuba. Ko yaushe na yi ta rera yawanka a yaɗa ya maje ta ba. Sunana shine Sani Sufi mai ƙaunar sayyidul bashari. Sayyidul bashari ya sayyidul bashari, sayyidul bashari ya sayyidul bashari. Kai ne abun nufin raina muku tare, kai ne abun nufin raina muku tare. Bashari kai ne abun nufin raina muku tare.